in can ne ban za mu ziyarar nan da ke kawo shi da azumi ya zo ya wuni a nan da ba zai yiwu ba. in can ne ka gan za ka tafi gidanka za mu ce a to yi mana mu je gona ka ga yake nan kana sauke mun zo gonar Haka kan tsaya ya mara. kaga can ɗin za a ɗan fuskanci wani sanyi ɗin na ji ya ɗan fara Allah ya yi ba zubar ruwa a wajen ba. an na gan zuban nan har abin sha'awa sai dai kawai ban isa na Sannan ni kaɗai in zo in zanna a wajen ni kaɗai kamar maye. yaushe Shekaran jiya ne. shiga University of Madina Islamic University of Madina Ni ma fita zan yi daga kasuwa ai. Ni ma fita zan yi daga kasuwa ai na samu abin da na samu alhamdulillah. A yau dai kan ka samu kuɗin da ya kai wajen 40,000. Dala 20 ɗin 30,000 ne da wani abu. al'umma suka zaɓa suka yarda da shi a matsayin abin da za su yi musayar kasuwanci na wuce ne sai samu wani jari ta yaya ta yaya ka gama da wani medical doctor ɗin haka su tura maka 10,000 Wallahi. har ka da ɗike Ai inda irin wannan harƙalla ne kan kafin ka samu abin da zai kawo ma kuɗi irin wannan mu dai kan ba mu ga wani abin da zai kawo mana kuɗi irin wannan ba. Allah jarumi. To jarumi yanzu ina zanna nan wajen ina ga tunanin cewa na samu kuɗin da ya kai wajen kusan 50,000 nake ne. Allah. Allah. Da wani zaman kamar kana chatting. Ni wani lokaci cikin azumi jarumi yana trading. wallahi tallahi ina nan ina ta haɗa gumi ba. Ka ganka. Na ganna ai. Ai leƙawa ne na gani in ce wallahi ina nan ina haɗa gumi ba. Amin wa alaikum salam. To turo account din da za a sa ɗari. Yanzu yana kokarin sawa sai ya ce a tura wannan ɗin ma yana kai gaba ɗaya sa. Yana sawa kuma zan neme shi ya wani su da yau ɗin. To me za ku jira jarumi? Ai shi yasa zan nemi mu haɗu face to face cash zan bashi ma ba transfer zan ba. Bashi 10,000 gaba da gaba. Kar ka bai 10,000 bai 8,000. Ko ya kuka da shi? Yanda muka yi da shi. Su 30 ma fa suka nema. Ai ɗan buro ba ne mutanen. Yi wallahi. A yanzu irin an gama ne an kwarkwace a haka. Shi mu da muka je muka duba. Shi malam baban gida ya nuna shi nan da abunan ma yake ga gida zai sai gida. Nan da wata biyu ko sama. Duk da haka din sai to da na wata shida ne ya kama gidan ya basu bashi ba sai irin aka ce an bari din zan fita daga trading ko dan caji na
To da muka fita wasu wurare muka je muka dudduba sai muka ga duk gidajen da ake nuna mana ba su kai wannan ɗin abubuwa ba. ba su kai shi abubuwa ba. Dama haka ne. Shi ne muka dawo wanda ya kama shi shekara. A inda gida aka ce akwai ruwa to batun tantama akan sama aje shi. Amin wa alaikum salam, wanda ka tura min na farkon nan account number ba daidai bane, ya gwada sawa bai shiga ba. Bai nuna ba, ka sake yawwa. Gaskiya duk wanda ya saka harka ta irin wannan neman abin to girman sa ya kai. Jarumi na samu dala 30. Allah. Naira 50,000. Ko da ɗaya ne ko ba ɗaya dai na manta na wannan. A wannan lawa. Zamu da muka yi. Kai na Musa. Ka kira shi ka ce za a fara gashi. Wayata ne caji ya kare gwaran fita. Kar ana cikin yi. Akwai bank ne ma kai cancanci ka saya. To kaga yanzu wannan dalar tawa zan bari idan na je ne cajin wayata sai in duba wata kasuwa sai in shiga. Idan Allah ya taimake ni na samu abin da nake so. Idan na shiga in ta ƙara bani ta zama kamar dala ta ƙara bani dai abu da ya hau to sai a yi.